Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. La ilaha illallah. Ana ciki. Ya, malam lafiya. Ban ga lafiya ba. Ba mu kudi. Wani kudin malam. Kai kullun idan muka zo ka tambaye mu kudin me? Kullun muka zo ka tambaye mu kudin me? Kudin haraji zaka ba mu. Ai je dan uwanka yazo karbi kudin. Kamar ya yazo karbi kudi. To. Je yazo ba ma kudi a hannun nan dauki kaza na bashi. Ka ba katan banza kudi ka ba katula makatula kudi dan haka ni daga ni sai mai sai Shamsun Fatika ne za mu rika zuwa karban kudin haraji daga naka ba a matanta kowa karba kudin haraji ba daga ni sai Shamsun Fatika dan haka ba mu kudi ka shiga ka fito mana da kudi ya zubin tunda dan uwanka da jiya yazo karba kudin nan ranka dade kuma ni kaza na dauka na bashi har da yan kwayaye a ciki mallan kalle ni da kyau na kanka ranka dade ba wani arziki na da zaka ci kuma ba wata alfarma da zan maka shiga ka fito mana da kudin mu kai kullun aka zo sai an yi rigima da kai ka shiga ka fito mana da kudin mu ranka dade ya mana alfarma babu ita ba za a yi maka ita ba mun gaji da yi maka alfarma ka dade ba wani dan sasanci da za a yi a to ya rage naka kudi zaka dauko ka ba mu mutane suna da kudi sai ta hauka kai ka san abin nan wajibi ne sai ka biya ranka dade za a iya mun haka mun sake haɗu ya kake ban kudi a dunkule ne a cin haci nace ka ban gashi me tace wannan nake gani jaka ce jaka yanzu ya ka dauki zakaka ba ciko za a yi ciko ku kullun a babu kuke a dangwali yawo a tusa a ce nan miliyan ɗaya ce zai ka ji a inda ranka ya zubi ranka dade 200 nan ma tun jiya da kin aka same ta to kaga ba zai yiwu ba kai ka ba mu kuɗin mu ka je mallan ka shiga ko a wajen mai ɗakin ka ce karanto ita ma ranka dade na shigo ina za ka shiga ne yar laban gidan zan shiga in ga da me kuke aiki da gidan nan da ka fara zuwa da wulakanci 200 ka dauka ka ba mu in je irga in ga da me kuke aiki a gidan ba fa abin da ake amfani da shi a ni sai iyali na sai ayana ya ta ma guda ɗaya ce a ciki to me zaka shiga ka duba abubuwan da ke gidan zan je in irga don ka dade in shiga da koma kai ma kazan nan guda zaka hada mun da koyaye zan hada mun to ka hado mun da zakara to ba matsala shiga ka iwo mu ba matsala a yau ina karshen iskanci wai 200 saboda tsabar yare na ni